kuma tsakanina da kai Allah ya isa ban yafe maka ba. Don haka wallahi yau sai ka gaya min da wa kake yin waya. A jikina nake jin wata sabuwar wahala na nuna fuskantar mu. A sati mai zuwa cikin shirin Dadinkowa sabon salo. Kika buƙaci a yi mata allurar mutuwa tun kafin ka zo duniya? Kin rufa min asiri mana. Ni na ce ba zan aure ka ba. Ban taɓa tunanin zai kai irin wannan lokacin bai ƙara so ba. Saura 'yan daƙiƙu suka rage mu in kamara daga hannuna. Yau ga ka a hannu. Wasa farin yake.